Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka sani, yau ma na zo muku da bidiyo game da ci gaban da aka samu a OST mining da kuma abubuwan da suka faru da irin alkhairin da muke samu a cikin OST. Kamar yadda kuka sani, nan ita ce home na OST inda abubuwa bayanansu yake na wasu ɓangare. Gashi nan suna magana akan about shi OST ɗin. Kamar yadda kuka sani, zan nuna muku yanayin yanda gurin da na yi withdraw kuma da yanda aka tura min shi. Kamar yadda kuke gani, nan shine gurin da zaka taɓa. Nan gashi kamar yadda kuke gani, kullum ina earning $3.5. Gashi profit return ɗina 59. Kamar yadda kuke gani, wannan account $13.62. In ba ku manta ba, wancan bidiyon da na nuna muku yadda na sai wani mashin ɗin wanda zai na min mining na $2.5. To kamar yadda kuka sani, yanzu haka na cire $26, wanda asali $50 duka na yi deposit a cikin wannan OST ɗin. Yanzu a yau gashi kuna ganin $13.62. Zuwa anjima kuɗin zai koma aƙalla kusan $16 ko $17 zai koma $17. Wanda abin da nake nema a investment ɗina da na yi total gaba ɗaya shine $24. Wanda idan kuka duba nan gun, gashi deposit history ɗina, za ku ga duka abin da na yi deposit $40 ne zuwa $50. Kuma yanzu haka mashin ɗina ina da guntun kwanakin da zai min yana min mining. Wannan kuma shine withdraw history ɗina da kuke gani. Bari ku gani history, withdraw history. Kamar yadda kuka gani, gashi $26 na cire ranar 16 ga watan 5. To a ranar na yi withdraw ɗin nan, gashi sun biya ni, sun tura min kuɗina. Kamar yadda kuke gani, idan ka yi withdraw within 24 hours za ka ga kuɗinka ya sauka. Kamar yadda kuke gani, bari mu shiga kuma mining ɗina, mashin ɗina. Sorry, bari mu ga. Yawwa, minus bari ku gansu. Kun ga still ina da minus ne guda biyu, wanda ga ita wannan wacce na siye ta $12. Wannan ta expire. Gashi nan kamar yadda kuke gani, $12 na siya, kullum $1. Yanzu ba ta yi expire ba sai ranar 29 ga watan 4. To kun ga har yanzu ina da wajen sati da wani abu kafin wannan ya expire. Bayan wannan, ga wannan duka ranar da na fara mining shine ranar 11 ga watan 5. Ba ta yi expire ba sai ranar 10 ga watan 7. To kun ga sai nan da wajen wata biyu. In haka ne kenan, ba ƙaramin alkhairi zan samu ba da wannan OST mining ɗin. Yanzu haka na yi withdraw ɗin $16 kamar yadda na nuna muku. Wanda suke da dama yanzu sun dawo da mining mashin na $12, wanda 'yan uwa suka buƙata a dawo musu da shi. To na duba shi jiya ko shekaran jiya, na gan shi yau, kun gan shi nan. Gashi nan bayan ya yi expire, mutane suka yi musu magana ta Telegram domin masu ƙaramin ƙarfi. To gashi sun dawo da mining mashin wanda mutum zai iya mining na $12, wanda zai kwana 24 iya mai mining kullum $1. Kun ga mutum zai samu $24 cikin kwana 12. Kuma wannan kuɗin kullum mutum zai iya cirewa ko kuma ya bari sai ranar 15 ga wata. Wannan shine mutum za a tura mai ba tare da an yi mai charges ko na kwabo ba. To sai kuma wannan mining mashin ɗin na $120, shi kuma kullum $3 kwana 240. Kun ga wajen $300 ne ko da wani abu, ko $400. Ga wannan mining mashin na $20 kullum $1.2 zai ma mining na kwana 45. To aƙalla a ce babu wannan 2 ɗin, 0.2 ɗin. Idan ka sai na $20 a kwana 45 ɗin, dalar ka za ta koma $45. Ga kuma wannan BB ɗin sau 45. Kun ga aƙalla mutum zai samu kusan $5 a kai, wajen $50 kenan da wani abu mutum zai samu in ya siyar. Amma wannan gashi na $20 ya ƙare, sold out. Daman suna yin shi ne da abun nan. Sai kuma na $30 kamar yadda kuke gani, gashi kullum 1.2 zai ma mining na kwana 60. To gashi nan abubuwan suna da abun nan. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan na $50 zai ma mining ɗin $2.5 kwana 60. Kaga kenan in $2 ne ma zai ma mining ɗin $120. Ga kuma wannan 5 ɗin sau 30.
mining zai ma mining na dala 150 a cikin kwana 60. Ka sa dala 50 ta koma dala 150 kwana 60. Kuma gashi yanzu haka muna withdraw, mutane suna ta jin daɗin abubuwa. Bari ku ga yanda na yi suka tura min wannan proof na dala 26 da na cira. Yanzu nan da wani satin kawai zan fara cire riba ne. To tun farko da na kawo muku da Allah ya sa mutum ya yi, kuma har yanzu mutum bai makara ba, har yanzu zai iya yi. Kun ganta dala 26 on 22/16. To bari ku gani inda suka tura mu. Kamar yadda kuke gani gashi nan ta shigo cikin Binance ɗina. Aka turo mu wannan dollar ɗin. Kun gani on 16/05, kun gan shi 16. To haka yake. Ga wanda yake da sha'awar yi sai ya yi ƙoƙari ya yi. Zan ajiye mana link ɗin kamar yadda na saba a cikin description video. Wanda kuma suka yi rajista ba su yi payment ba sai su yi ƙoƙari su fara ko da na dala 12 ne. Idan suka fahimci abun kuma suka yarda da abun, 100% in ya so idan mutum zai ƙara sai ya ƙara ko na dala 30. Ya danganta dai da yanayin ƙarfin mutum. Kar a manta danna mana subscription sannan danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos. Kuma kar ku manta da cewar ko da yaushe mining machine yana ƙarewa, suna caccanzawa.